Ke me kike jira tun da kina tsaye a nan? Lokacin fara taron nan yayi fa. Kina so ki ce min lokacin fara taron nan yayi ban ga Umar Hashim ba? Maransa za a yi a wurin taron nan ba. Oh, shi sa Umar Hashim bai fito ba. To amma ke kin san da hakan? Eh na sani. Me yasa? To yanzu kina ganin iya marin Salasi a gurin taron nan? To babu makawa sai sun wulakanta shi. Hajiya Nafisa, me kike yi a tsaye? Ki nemi guri ki zauna. Nafisa, baki da magana? Ban ga Umar ba. MD, tambayar ka ake yi. Bai fito ba. Amma lokaci ya cika yi. To kana so ka ce kai baka san me yana shi fitowa ba? Ni ban san abin da yasa har yanzu bai fito ba. Okay, ba damuwa je ka. Yalla bai. Ina da tambaya. Maga, karfe nawa yanzu? Na rufe interview. Tambaye ka bari sai sati mai zuwa. Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai. Ziyarci Saskit TV interview. Sannan ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Kai. Sa? Menene? Har ka karaso kenan. Na dade zuwa. Kai, zo ka fita. Menene wannan a hannunki? Sa wannan shine fayil din majinyaciyar mu. Dakta, ka ji me tace? Na gane. Ke yanzu me matsalar ki ga wannan mara lafiya? Ambulance din fa. Dakta, ina ambulance din asibitin nan wato motar asibiti. Yanzu suna ƙasa. Ki je ki gaya musu su bude su zama ready sai su hauro da motar sai a saka ta a ciki. Kin ji me yace ko? Ta fito. Okay sa. Kai me yake damun ka? Haba. Tambayar ka nake, ka sani ko na san maganin? Wannan yar wahalar ce take so ta sauke min caji. Sa wayan ma kawai gwaran in sa ta dora ta a jirgi ne ko. To, wannan kuma matsalar ka ce. Ko tsayan sa ta salin kawai. Kai. Ya akai? Wannan wace unguwa ce kake? A ina kake haka? Ban gane ina ba kamar ya. Kai wane iri ne? Samuwa ce ta zo. Ina ariyar amma yanzu haka akwai inda nake son zuwa. To, Abali, an ce kana nema na gani. Me yasa nake kiran ka awa baka daga mun ba? Wallahi uzuri ne ya rike ni. Ka samu wasiƙar da na turo maka? Kai, ban ganta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ka san wani abu da nake son faɗa maka, ina da labarin cewa 'yan sanda ga su nan zuwa gurinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, yanzu me abin yi sai ka yi tunani. Kai! Me aka rubuta a jikin wannan wasiƙa? Ni kurma ne. Yaushe ta za ka tabbatar mana da kai cewa kurma ne? Haka kun gane me yake nufi? A taimaka min zai ci abinci. Wannan fa ba kurma bane, ƙarya yake. kan kuma faɗuwa ta zo daidai. Kamar ya kenan? Wai da Allah gurgun nan. Gurgu. Kai ne ka yanka hin da Ai, wani gurgu kuma? Kai ne yanka shi. Ijan. To wuka nawa ya karya ma kafin ka yanka shi? Sai ya karya mun wuka takwar kan yanzu. Shikenan kwa. Ya magana wannan makauniyar. Kauniya Alhaji Cayi ba za a yanka makauniya ba sai an samu kurma. To Musa mai sana'a, na da kanka. Da na tura gurin Naziru sarkin waka kai da kuka ji. Sai muka je ni da abokanai na. Kuka je me yama? Muna zuwa sai ya fada ni da fada. Saboda me zai ma fada? Wai in zan zo wajen sa wai in zo ni kadai na. Kai kuma me kace mai? Na ce kai kadai. Ce mutane su rika duba Allah, a ji tsoron Allah, a tuna fa za a mutu a je a tarar da Allah. To kai saboda me ba za ka je kai kadai ba? To in je ni kadai me zan ma? Musa mai sana'a. Daga tara dukiya da yawa ta hanyar ba daidai ba, daga zauna a yanda kake wanne ka fi so? Gara in zauna a matsayina in je in samu Allah salin alin. Musa mai sana'a, to me za ka iya cewa yan uwanka musulmai? Allah ya sa mu dace. Musa mai sana'a me zai hana dan ba mu nishadi ma? Umma 10 zaki bani. Mun gode da kallon tashar Dan Masti TV. Ku danna mana subscribe kana ku taba mana alamar ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Mai martaba mun ja, ya magana alƙawarin da kai wa mun jaddaro shekara 15 da suka wuce. Alƙawarin da na ɗauka ga moyan jadaro a shekaru 15 da suka wuce yau dai ya cika. Za ka iya faɗa mun su wane ne a saman ku? Na tsawon lokaci haraffa sun kasance a saman mu. To a wani yanki ake duba haraffa din? Yayin da a gaba ɗaya yankin Sindu haraffa ake dubawa. Amma yanzu su ake dubawa.
amma yau an wayi gari duk wani ɗan kasuwa Mohenjo Daro yake dubawa. Yanzu wani mataki ka ɗauka? Kuma nan ba da jimawa ba zan daidaita gaba ɗaya Harappa. To wakilai, ku kun amince da wannan tsarin nashi? Wannan zaure na wakilai bai amince da tsarin ka ba Maham. Sabida me ba ku amince ba? Ba mu san me zai zama ƙarshen Harappa ba. Ka ce baka san menene ƙarshen Harappa ba. To amma ka san ƙarshen Mohenjo Daro? Amma mun tabbatar ƙarshen Mohenjo Daro zai kasance kai ne. Kai kuma Maham ka yi hakuri akan maganganun da ya faɗa ma. Maganar ta wuce. Alƙawarin cewa sai na dau fansa akan zarafi na da aka ci. Ba za ka hakura ba kenan? Yayin da zan kawo rugujewar Harappa. Yanzu wani mataki ka yanke tunda ka ce ba za ka hakura ba. Ni ne kaɗai mai yankewa wa zai rayu kuma waye zai mutu. Ya za a ce kai ne mai yankewa wa zai rayu wa zai mutu saboda kai ne hitila? A Mohenjo Daro kai kuma na yanke ba za ka rayu. Ina da tambaya. Matawalle, me za ka ce wa ma'aikata? Ka gaya wa ma'aikata cewa kowa ya koma bakin aikinsa. Ni da su Umar Hashim fa. Mu haɗa a ofis. Ke gashi mun zo Aisha MD sai ku zauna. To Matawalle, me za ka iya cewa gashi mun zo mun zauna? Wannan tsarin na buɗe hannun jari a ma'aikatan nan. Menene haka? Ke Aisha, ke fa ake tambaya. Muna so mu buɗe hannun jari ne. To saboda me? Saboda mu ƙara inganta harkokin wannan babbar ma'aikatar. Matawalle, ka ji me ta ce? Ko me fa'idar yin hakan? Za ki iya faɗa mai fa'idar yin hakan? Saboda kamfanin zai ƙara samun kuɗi. To da nawa kuke samu a wata? 70 zuwa miliyan 80. Da ke da kuka yanke wannan shawarar? Ni da su ne, kuma da yardar su da sa hannunsu. Ni kai ba za ka yi magana ba? Ranka da Hajiya Nafisa ta buƙaci cewa za ta buɗe hannun jari. Mu kuma bisa girmamawa da kuma bin umarninta hakan ya sa muka amince. Rashim, me yasa baka yi mata magana ba kar ta haka? Ranka ya daɗe tun farko na gaya mata cewa yin hakan babban kuskure ne. Babu wata manufa, illa na fahimci cewar hakan yana da fa'ida. Nafisa me yake daminki? Ba damuwa jika. Umar Hashim kafin ka shigo zaka iya yi mana sallama? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na dawo kanka, da kai da wane ne kuke so ku haɗa Umar Hashim mugunta? Malam Audu. Dan Umar Hashim ya zo gurin taro. Akan me zai yi bayani? Za a buƙaci Umar Hashim ya yi bayani akan mahimmancin hannun jari. Me ya faru ne na ganku a ciki? Akwai matsala. Wace iriyar matsala ce wannan? Za mu girbi sakamakon abin da muka aikata. Wayyo Allah. Yalla bai. Ina da tambaya. Kai ba ta kai ake ba. Umar Hashim menene rashin fa'idar sa hannun jari? Rashin fa'ida shine maimakon ma'aikata ta ringa birin kasa da riba 100%. To ta dalilin hannun jarin fa? Riba za ta koma kashi 30% ne. Rikadawa, an ce ka koma dan soyayya. To amma da ka je gun Jamila na gudu, me ka faɗa mata? Na kasa bacci saboda tunani. Alhaji. To, Hafsan Idris, an ce fa mijinki fa yayi azda. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina sarauniyar gidan nan take? Ba wanda zaka tambaya sai wata sarauniya. Sadiq Sani Sadiq me yake faruwa ne? Akwai tashin hankali ne. Ta zama ki kadangaren bakin tuwo. Rikadawa, wai me matsayin basma a gurinka? Ya dace. Darka da ku sake ku kawo wani abin da zai jawo matsala tsakanin. Na ganki jiya a fushi, na ganki yau a fushi. Me matsala? Na ma gano aure na da Kamis ba mai yiwa ba ne. Tima Makamashi, wai me yasa Ali Nuhu yake fushi da ni? Ka bi wannan magana tawa da shawarar nan da baka haka bai faru da kai. Ke na ga sai kallo na kike dalla ba ruwa na fa da ke. Yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata baka gani? Na ga kina ta wani tashin murya. In kika je wai me zaki ce wa sarki Ali Nuhu ne? Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar. Zango, matar ka fa gaskiya ba matar kirki ba. Matata Amira kake faɗa wannan kazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Haba Prince, Zango, da ka faɗa ma gaskiya? Ka ƙare mata kazafi ka ga abin da zan maka aure. Kenan Zango, ga ta nan ke ki faɗa mai gaskiya. Na shiga uku. Ka tambaye ta mana Zango. Menene kika aikata wanda ban sani ba? Dan Allah, ka yafe min miji. To, yar ka fata kawo min karar ka. Shikenan sai mu haifi ƴaƴan su fi karfin mu. Akil, me yasa ka zo nan?
mutanen Cambridge ne suka matsa sai na zo nan, shi yasa na zo nan. Ke kin yadda? Zo nan. To amma Cambridge ai a Ingila take. Akil, Cambridge ba Ingila take. Me ka zo yi nan? Haka ne. Da yake za su buɗe reshe a nan ne. Kuma dama ni ne suke so na zama shugaban reshen. To ke kin ji? Oh. Ya take faman tambaye ka amma kai kuma ba za ka tambaye ta ba. Amma ke kuma ya haka? Ko muni da aka zubarwa da kima bata daga hankali bai da kika damu da auren nan. Amma shine hadda hawa jirgi zuwa Spain wa zaki karatu? Oh, dama karatu kika zo yi nan. Ba na zo nan dan nayi karatu bane. Wanda zo shekewa. Shiga, Akil kana ji? Wa kenan? Wanda ya lalata min aure na wannan abokin kisho din. To ke dai aka kika san yana Spain. Na samu labarin cewa kisho bayan auren sa nan wajen ya zo. Hakan yasa na nemi makaranta a nan. To yanzu me abin yi? Saboda haka da zarar na kama kisho dole sai ya gaya min wannan abokin nasa. Akil ya kamata fa ka sanya mata da zuciyarta. Me zai hana ki saurari waƙoƙin tausayi na Kishore Kumar? Duk zai sake ki manta da wannan Kishore din. Hawa ke kuwa ki daure mana ki hakura. Sai na hukunta shi. Na fuskanci matakar jin kunya a Facebook. Haka mutane suka daina like wa hotuna na. To dama me amfanin daukan selfie tun farko? Abun gwanin haushi. Akil, ya kaji lamarinta? Gaskiya an zalunce ki. Kai, gaskiya an zalunce ki. Da ina mutane suka daina miki posting da kuma binki. Hatta a Twitter ma mutane suka daina bina. Haka babu shi ma ya ji kunya. Ya ji ba daɗi sosai akan yadda haɗin aure na ya zo ya wargaje. Gaskiya dai abun ba daɗi amma ki haƙuri ki koma. Na zo nan ne in shaƙe wannan abokin kisho ɗin kuma ba zan bar shi ba. Zan yi aure ne kawai bayan na shaƙe shi. Kai ina gun aikin, ya na ganka anan. Menene wa mahaifin Suhaima da za su datse alaƙar da ciki tsakanin? Ka dawo karmi. Na ga kina min yanga. Zango, ba ga budurwar taka bane? Na ga gimbiyar tawa ko ta dago fuska ma ta kalle ni ta bi. To me yake hana ki kula Adam A Zango? Makaranta ne ke hana ni. To yanzu kin amince da soyayya Adam A Zango? Na amince. Yes! Ya kake zagi na? Interview ne fa kawo ni. Wato mahaifinka can ya kosin traffic jam kai kuma ka shigo gidana ni ma za ka kosin mun gosul ko? Me yakin ka? Rika dawa. Banwa ya kawo ka gidana. Ke ya naga ana magana kin tashi me dalili? Magana aure fa aka yi. Baki san irin waɗannan mutanen bane. To, ke kuma na dawo kanki. Me yasa ba za ku aura wa sarki yarku ba? Tariya ne da take da kwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure. Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama kofar gidan nan ya ce yana neman ta wallahi sai na bata masa rai. Kai ma kana zuwa zance ne? Babu wani abu makamancin wannan abin da ke faru. Kuma ta gaya min tana son ka. Adam me yasa ka daina zuwa gun Jamila? Na kasa gane ta kwata-kwata. Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan da baka haka bai faru da kai ba. Iya. Bani da aiki karatu nake. Nan wannan university ko kofodi wacan. Duk ban je nan ba, naziri. Na da kuke tare yara kuna tafi kuna yi musu wake-wake? Nan. Kaga kai ka dalar mai baki gani. Ce ta ce mun da ni da abokan da hama gawa ne mu. Kai, Akil, kaji mai ta ce muku duk ku hamagawa ne. Lalle ma akan me? Lalle ma wannan 'yan renin hankali ce. Akil, me dalilin ka na ce mata 'yan renin hankali ce? A makaranta mu saurari profesoshi, a gida ga iyaye ga kuma masu sa ido a kanka. Ni ban ga meye abin haushi ba dan mun yaba kyansu. Dan kina da kyau an yaba ki an ce ana so kuma meye abin laifi a ciki. Kana nufin a gurin aiki ba a muku irin wayannan tambayoyin? Ko wajen neman aiki ba tambayoyi da yawa haka. Shikenan mu abu ba zai burge mu ba? Ya za mu kenan da burgewa da ke cikin ranmu? Akil, ka je gida ka kalli tashar Botfori domin ka samu sanyi a ranka. Har zuwa yaushe ne za mu ci gaba da kallon tashar Botfori domin mu samu nishadi a zuciyarmu? Kai Mambo, gashi nan mun zo sai ka je ka faɗa mata magana idan ka isa. Ke tambaladiyar mai ilimi, manya mai digiri, ki zo ki fuskance ni in kin cika namiji. Waɗannan sinkin tambayoyin naki. To kai da kake magana waye zai amsa tambayoyin? Ga abokina nan zai amsa. Maza ki bayyana kanki. Ke kika bari yake daga miki murya? Ba za ki rama ba? Kai haushi me kake ta yi kaman wani kare? Dukan da ne maka bai ishe ka ba ko? Sai na ƙara ma? Kai Akil, ke da bakin ka kake faɗa wata kalma, mecece ma? Kamar ta ba mata su ma sai su martaba ka. Yanzu wani laifi kenan abokin ka yi? Irin wannan zubar da kima haka? Ka sauya sheka ne? Wai aikin uwar mami yake, mecece sana'ar shi? Ya kwana yana shagali yana kwalbewa yayi bacci a kwata, sai dai kullum mai da shi gida. Kai ne abokinsa, kamata ya aika ba shi shawara. Na ce yayi karatu ya bude wajen gyaran jiki, amma san baya jin magana. Daga nan fa baka ƙara bashi wata shawarar ba? Na gaya masa cewa ya kula da iyayensa sannan ya girmama su. Gaya min, yana kula da su ne ko kuma baya kula da su? Amma ya rena su tur. Shi yasa har yanzu yake nan. Shi yasa har yanzu yake nan, kai kuma fa ina ka je? Ni kuma na tafi Cambridge karatu a Ingila. Da gaske?
Karatun likitanci kai a Cambridge? Kai tutu, da gaske a Cambridge yayi karatu? Ba iya wannan ba, baban shi yayi karatu a Howrah Bridge, kakan shi a London Bridge, kowa a gidansa a dai wani bridge yayi karatu. Ke Charu, ke kin yarda da maganar su? Na dai san da Cambridge, amma da gaske akwai wata jami'a ce mai suna Howrah Bridge? Sai ka bata amsa idan da gaske kake. Bridge? Wannan tun kafin samun yanci ne turawa sun feshe da ita. Da kyau. Tukunna a wani fanni ne ka samu kwarewa? Bangaren zuciya, kashi, ciki ko kuma akan yara ka kware? Amsa zaka bata ba ka tsaya kana kallon mutane ba. A yadda abin yake ni likitan dabbobi ne. Ha, da gaske? Sosai, idan kai likitan dabbobi ne, to taya dabbobi suke magana? Da idan hutun wata ɗaya na karba wajen aiki. To saboda me kayan shi hutun wata ɗaya? Domin za mu more cin amarcin mu. Za mu sha soyayyar mu. Samsan babu mai damun mu. Au, haka ka faɗa. Fatima waye to? Je ki duba. Akil ya dai. Barka. Kai ne, ya kai ka same mu. Akil, ya akai ka same su? Mahaifiyar Fatima ce ta bani bayani. Fatima, garinya mahaifiyarki ta taimaka mai. Sadaukar da rayuwarsa fa yayi domin ya ga ya haɗa mu mun samu farin ciki. Idan Attansha ta zo kada ka sake ka sa sunana. To sai sunan wa? Sunana, ni nan, sunana. Waye kai? Waye kai to? Babu dawo kote. Daman kai ne ka raba auren Atasha? Kwarai da gaske, ku Indiyawa ba ku iya rayuwa bisa gaskiya ba, kuma ba ku ganin darajar mutum iri na. Ni ba dan Indiya bane, zaka ansa zargin da ake ma ne? Za amsa zargin da ake min mana domin wanke zanubai na. Mai ilimin taurari ya ce dole na taimaki masoya, kuma soya ne ko ba haka ba kuma kuna neman taimako na? Haka ne. Yawa. Ba tsayawa zaki kina kallon su baki tambaye shi. Kai, gaya min waye haɗa ku aure sannan ya taimake ku ka fece waye shi? Ni ne nan ya kai. Kai ne wato, me yasa kai hakan to? Tambayar ka ake me yasa kai haka? Wata irin manzan tambaya ce wannan? Me yasa yara su yi gunguni a makaranta saboda nishadi? Me yasa suke sace tayar mutane nishadi? Ni ma na yi ne saboda nishadi. Me kuma tagwayen jaka biyu? Akil, ka bashi amsa. Idan a cikin tagwaye ɗaya ya zama ɗan jagaliya, ɗaya ya zama ɗan sanda, yan jaka biyu kenan. To kaji, sai kuma me? Me bambanci tsakanin jajayen halittun jini da farare? Ni na fi karfin amsa ma wannan tambayar. Akil menene? Launi ne kadai. To haka za a faɗa mata ita budurwar taka. Launi ne kadai. Yau to ai ni ma haka na gaya mata. Me ya faru kuma daga nan? Ana tambaye ka me ya faru kuma daga nan? Masgata ta da takalmin kawarta. Kenan wannan amsar ma ba daidai ba ce? Duka al'umma babu zancen APC ko PDP ko ta jam'iyya. To Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tambayar da zan ma yanzu ita ce ta ƙarshe. Me za ka iya cewa al'umma? Duka jama'a bisa ga yanda ni na fahimta a halin yanzu kowa ya damu, abinda ake so shine a zo a haɗu. Samba, yanzu a aikinka me kake jira? Mu na gaba. Kafin mu je mataki na gaba muna buƙatar wanda zai yi mana basaja. To amma su bashi, kaji me yace? Dan basaja. Kwarai kaji me yace dan basaja. To amma Samba, me za ka yi da dan basaja? Kwarai domin na samu shiga? Na soke wannan auren lallai ina buƙatar dan basaja wanda zan yi amfani da shi. Kana nufin dai karan farauta ba? To kwarkwar sinu me yasa ka kasa kama wannan mai laifin? Yalla bai ya gudu ne. To ta kai da za ka kama mai laifi ka kama ɗansa garin ya. To na je wucewa ta wajen makaranta shine na ga yaron kawai shine na kwamushe shi. Sha yanzu karamin yaron dan aji biyu shine zaka kwamushe? Yaro dan aji biyu Dan aji biyu ka kwamushe me zaka ce game da wannan abin da yi? Sha mara amfani. To wai baka da kwakwalwa ne koya? Ba shi da kwakwalwa ne? Dan Allah abincin mutum uku ba yake cinyewa shi kadai amma sam kansa ba kwakwalwa. Baya ma wani amfani ne ko kuma rayya? Wannan baya da wani amfani gwara mai mutu kawai. Ke ma man da kike rasa wanda zaki soyayya da shi sai wannan wawan wannan shashashan hamagwa mara amfani da bai san komai ba wanda ba abin da ya sani sai ne ba ta mutum huta kawai. Kwarkwar yanzu idan kuka haɗu da Aminta me zaka ce mai? Kai bajaman banza. To amma me yasa ka fiye shan giya? Ni dan adam ne ai shi yasa nake kwalbewa. Amma da ke kai shedan ne jini na kansa suke magana. Kaga haka ne maganar da ya faɗa. Shi da har kada ma yana wa magani ɗaya daga cikin hakoran kada ne ya rami haka ya ciro wannan hakorin sannan ya dasa masa nasa kada ya yi murna. Kai ya isa haka da Allah. Tunda kada ba zai iya yabanka ba ka bari ni da yabe ka gaskiya ka haɗu fa. Kai gudun burgewa abin zai baka mamaki amma ashe tunda kai na dade ina nema mu gaisa. Ha ba kada ki sa na ji kunya mana ai ni ne sa haɗuwa da ke. A'a. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu a wani hali muke a Najeriya? Halin da muke ciki yanzu a ce akwai wasu 'yan ta'adda a Najeriya. 'Yan ta'adda a cikin Najeriya an san su ne ko kuma ba a san su ba? An san su, an san iyayensu, an san garinsu suna alfahari da wannan. To wai iya ta'addanci suke yi ko kuma dai har da wani abu? Muna da labarin ma har bukukuwa suke na maulidi har waɗansu abubuwa suke yi. To bacin wannan sai kuma me suke yi? Kashe mutane. To ba san inda suke ba ne? An san inda suke a zaune
An san inda suke a zaune. Ina kenan? cikin daji, kuma duk dajin nan fa ba wani nisan duniya ne, wani a China ko a wani guri ba. To kai menene yake baka mamaki da 'yan ta'addan nan? Amma abin mamaki yau sai ka ji su gobe ka ji su. To a me suke ɗaukan mutum su yi kidnapping da shi? A babur suke ɗauka su tafi da mutane. To su yanzu wayannan mutanen me suka zama a Najeriya? Shi ne mutanen nan suna nan sun yi sunansu ya shahara a ƙasar nan. To a ina suke samun makamai? Yawancin makaman 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro. To su sun fi karfin jami'an ne ko kuma dayya? Ba yanda za a ce wa'annan mutane sun fi karfin jami'ai. To haddan mashin nawa suke zuwa kidnapping? So da yawa zan ji an ce mutum babur 100 da mutum 3 ko. To su 'yan kidnapping din wa suka fi jin tsoro? Sojan Najeriya. To kai yanzu wata jam'iyya ce kake so ta ci zaɓe tsakanin APC da kuma PDP da dai sauransu? Duk. Ki Hafsat Idris me ya haɗa ki da Jamila? Ba ce kizo da haushi. To amma kin san sanadiyar haka mijinki ya sake ki? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ka dawo ya dai? Na kasa bacci saboda tunaninki. Waye ce yana son ki ne? Alhaji. Fatiwa shako dai kina ne. Iyayi wasa kura da mutunci na? To amma wani magani kike sha ne? Magin shan maganin zubar da ciki. Gashi. Me kike wa sarki yake jin haushin ki? Hasken farin wata ba ɗaya yake da cikin salo. Sadiq na kamar magana za ka yi. Ina labarin sarauniya. Ba wanda zaka tambaya sai wata sarauniya? Akwai. Tsohuwa mai kyau, kin san me za yi wa ɗanki kuwa? Ai gwara a kashe shi da shi da jini gabaci ɗayan su dan uban ka. Sarki, ka ji me ta ce? Inda haka ne ku gaskiya akwai matsala. Da me? Ki fice da gurin nan. Sarki, da gasken za a kashe shi? Shakka ba. Ga wata kake aure nan, ni ko ba kaza kowa bace, ta me rabo ce. Fatiwa sha na ga sai wani shan ganshi kike. To ai ni ma sarauniya ce. Ita wannan yarinya wace ce? Hata ce. Rikadawa, ba za ka yi wa magana ba za ta kashe aurenta? Kada ku sake ku kawo wani abin da zai jawo matsala tsakanin da ku. Me yasa kace kana son ta? Fatiwa sha kamar fa na san ki. Sak. Da wasa idan ka ƙara gani na ka ce ka sani, wallahi sai na ji dalili. Saboda wannan tababbin mahaukacin kike mun wani? Tsohuwa mai kyau, ya za ki kawo mana kwarto nan? Na haɗo su da kwartan zo su zauna su kwartancin a cikin gidanka. Wai sarki mai Kano da Adam A Zango ina iyayensu? Wallahi dukkan su marayu ne. Zango haka ne? Marayu? To su marayun To amma da ka je gun Jamila na gudu, me ka faɗa mata? Na kasa bacci saboda tunaninki. Alhaji. Wai ina sarauniyar gidan nan take? Ba wanda zaka tambaya sai wata sarauniya? Sadiq me yake faruwa ne? Akwai tashin hankali ne. Ta zama ki kadangaren baki tu. Duka dawa, wai me matsayin basma a gurinka? Hata ce. Garka. Da ku sake ku kawo wani abin da zai jawo matsala tsakanin ku. Na ganki jiya a fushi, na ganki yau a fushi. Me matsala? Na ma gano aure na da Kamis ba mai yiwuwa ba ne. Tima makamashi, wai mai isa Ali Nuhu yake fushi da ni? Aka bi wannan magana tawa da shawarar nan da baka haka bai faru da kai. To, yakka fa ta kawo min karar ka. Shikenan sai mahaifi ƴaƴan su fi karfin menene mahaifin su haima da za su datse alakar da take tsakanin ne. Ke na ga sai kallo na kike dalla ba ruwa na fa da ke. Yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata baka gani? Na ga kina ta wani tashin murya. In kika je wai me zaki ce wa sarki Alinu ne? Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar. Zango, matarka fa gaskiya ba matar kirki ba. Matata Amira kake faɗa wannan kazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Haba Prince, Zango, da ka faɗa ma gaskiya? Ka ƙara mata kazafi ka ga abin da zan maka aure. Kenan Zango, ga ta nan ke ki faɗa mai gaskiya. Na shiga uku. Ka tambaye ta mana Zango. Menene kika aikata wanda ban sani ba? Dan Allah, ka yafe min miji. Ka dawo roƙar mu. Na ga kina min yanga. Zango, ba ga budurwar taka bane? Na ga gimbiyar tawa ko ta dago fuska ma ta kalle ni take. To me yake hana ki kula Adam A Zango? Makaranta ne ke hana ni. To yanzu kin amince da soyayyar Adam A Zango? Na amince. Yes! Rikadawa. Banwa ya kawo ka gidana. Ya kake zagi na? Interview ne fa kawo ni. Wato mahaifinka can ya kosin traffic jam kai kuma ka shigo gidana ni ma za ka kosin mun gosul ko? Me yakin ka? Ba ni da aiki karatu nake. Nan wannan university. Kace shayi. Daga nan fa sai ka ce mai me? Wata rana sai Allah ya dora ni a kanka. Sai na banka da kana su burbade ka.
Maganan nan da ka faɗa mecece a rayuwarka? Wannan ne burina, muradina, bukatata, alwashina. Samba, ka ji me yace? Wannan alwashin mu ne za mu tabbatar da shi. Ku mu je. To Samba, amma wannan wace sabuwar kujera ce? Ba kujera bace ba fa wannan, injin mafarki ne. Injin mafarki kuma? Kwarkwar sinu ko kai ka san wani injin mafarki? Na da sai injin wanki da na markade. Me kuma injin mafarki? Shi injin mafarkin me abin da yake yi? Ka gane abin da wannan injin yake yi? Idan kai amfani da shi mafarkinka ne zaka ga ya dawo kamar da gaske kake rayuwarka. Yanzu dai ka fahimci bayani na ko ba haka ba? Na fahimta. A rayuwa kowa baya rasa magauci. Ok, to shikenan maganin tashin hankali ne. A dalilin haka wannan tashin hankalin sai ya girma mai taba mana zuciya. Taba mana zuciya, daga nan kuma sai ya haifar da me? Hakan yana haifar da jijjiga a jiki, zuciya ta toshe, kwakwalwa ta kafe, daga nan sai zuciya ta buga. Kai, duk wannan daga nan fa? Ka zama shigaggen wani gawar ka zuba da tokar banza. Kwarai maguwa. To me dalilin kirkiro injin mafarkin? Saboda karuwar mutuwa da aka samu ne, shine America suka kirkiro wannan injin mafarkin. To kwarkwar sinu ya kaji? Kai dan wa wannan abu yayi fa. Idan ba za ka da ba, me zai hana ba da dama da dana? To kai amfanin me zai ma? Ha ba kamar bakwajin yadda ake gargaza ta saboda zakin fa da nake sha wajen wan mata ta har gogolo ta kafe. Ha ba kai kwasan ba karka ce ba za ka bashi ba. Kai gaskiya lamarin ka mai ban tausayi ne. Saboda haka dan Allah ne mako an tayar cikin tawaga. Dan Allah. Shikenan za a saka amma da sharadi daya. To me sharadin? Fatan alheri a sauka lafiya. Kwarkwar sinun. Suna kenan. Kai. To wai ina da tambaya ma. Menene yake damun Firabas? Bandaman. Abu ne da ya shafi kwakwalwa. Ta'azzaruwa ce ta haifar da takuruwa sanadiyar samuwar kuntatuwa wanda hakan ya haifar da alakantuwar riba. Kai abin da yake damun Firabas kenan, kai kuma na ga tun jiya kana fushi, me yake damun ka? Kwarkwar. Ai wato abin da yake faruwa, kana ji ko? A gidan sirki ta ta'azzara min, a wajen aiki kuma adi ne yake ta'azzara min. Kuma ga maka. To ka san menene? Ka kashe shi kawai ka huta. Haba, ta yaya zai yanke wannan hukunci? Mafarki na ne fa wannan. To, Hafsat Idris, an ce fa mijinki fa yayi azda. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rikadawa, an ce ka koma dan soyayya. Ne da take da kwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure. Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama kofar gidan nan ya ce yana neman ta wallahi sai na bata masa rai. Kai ma kana zuwa zance ne? Babu wani abu makamancin wannan abin da ke faɗa. Kuma ta gaya min tana son ka. Adam, me yasa ka daina zuwa gun Jamila? Na kasa gane ta kwata-kwata. Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan da ba haka bai faru da kai ba. Hafsat Idris, Rikadawa. Ai ka san tuntuni nake cewa ni tawakkaltu ala Allah saboda haka na dogara ga Allah. Yanzu idan Abba gida ya ci zaɓe ko kuma wani dai me za ka mai? Idan wani ci zaɓe ba ni zan taya shi. Kai ina uganku? Uganmu baya nan. A ina ma ka so ka harba abale? Zuciyarsa na so na fasa. To da baka same shi a zuciya ba, ina ka same shi? Na same shi a hannu. Yanzu ka haƙura ne na ka kyale shi? Yan daba neman sa suke. Ya yan daba ne suke neman sa? Ma'aikata ma sun yi kuri. Ba baka da amfani fa a shirin nan. Shake! Musa, ka yanzu wace shawara ka yanke akan yanki da nafi inda suka ɗaukan ma ɗanka? Ɗauki kuɗin nan ba su bani ɗana. Na faɗa maka karkada. Babu an wani abu ya samu ɗana. Ba zan ji daɗi. Rabi Musa Ibro, me ma ji kana faɗa ran nan? Allah ka saka mana. To me dalilin ka na cewa Allah ya saka mana? Ke kasan nan dai babu zaman lafiya. Ita ce hujjar ka ko kuma kana da wata hujja? In an tayi tsaye da doka ta masifa ta takura wani talaka. Ya talaka take takura babu shugabanni? Doka ba ka ji ta kan dan masu mulki ba. Ba zan ji ta kan yan masu mulki ba. Ci gaba. Doka ba ka ji ta kan dan masu hali ba. Ci gaba. Doka ba ka ji ta kan dan basaraki ba. Yanzu kamar su sarki mai Kano ba za a ji dokan na akan su ba? A'a. Sai dai kan talaka. Oke. Ko fodi wacan. Duk ban je nan ba, naziri. Na da kuke tare yara kuna tafi kuna yi musu wake-wake? Nan. Kaga kanka dalar mai baki gani. Ke ya naga ana magana kin tashi, me dalili? Magana aure fa aka yi. Baki san irin waɗannan mutanen bane. To, ke kuma na dawo kanki. Me yasa ba za ku aura sarki yarku ba? Tariya ne. Hajiya. Zango ban da rashin kunya, na kamar magana za ka yi. Bismillah. Ina tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne. Gwaska ba mutumin kirki ba ne? Wafisa ina Gwaska? Na kama Gwaska a yanzu haka yana hannunmu. Ok, Gwaska yana hannunka? Umma Shehu.
Falalle ya dorai me haɗa ka da sarkin waka ne? Wannan ni na ji a kaina. In azumi ai Allah ne ya dora mu. To amma ya naga ka je kofar gidansu Jamila. Ka san da ina ta da kokarin neman mata auren nan. To da Jamila ta fito me ta ce ma? Ki ta ce tana so na. Sai da muka je zai ta ce mu shiga mota mu ƙara zama. Da ka fa shiga. Adam e zango ba kana da aya ba to shagon ma da yana son ta. Wa? Shagon mata. Domin alakar ka da Ahmad Musa da naga ka bayi tallan kamfanin ka. To ni dai alakata da shi alaka ce ta aiki, ban san shi ba kafin wannan lokaci, amma ina ganin kamun liddayinsa akwai ayat tambaya. Shi Ahmad din ne a lamarinsa akwai ayat tambaya? Kwarai da gaske. To maganar ilimi fa a nashiyar jihar Kano. Kaga babban magana ta ɗaya kenan. Gode Dr. Abdullahi Umar Ganduje, baka fargabar cewa zaɓe mai zuwa ba kai za a zaɓa ba? Ba ne da wata fargaba. Baka da wata fargaba fa kace. Domin da karfin Allah za mu ci wannan zaɓe. To yanzu ya maganar jami'an tsaro? Jami'an tsaro yanzu za su tsaya aiki sosai. To ka tabbata maganar da ka faɗa gaskiya ne, jami'an tsaro sun shirya? To muna da kyakkyawan zato jami'an tsaro sun yi kyakkyawan shiri. Mu dai bai wannan magana da yanzu idan wani ci zaɓe ba kai ba ba za ka ji wani abu a ranka ba. Ya talaka aka takurawa kenan ko? Mun gode da ba mu amsar da kai. Mun gode. Mai girma Ganduje, menene taken ku a jam'iyyar APC? Dama ka san taken mu shine aiki a wannan gwamnati. Kana da shaida akan wannan maganar? Kuma na tabbata kai shaida ne? Me ka taba gina al'umma a Kano? Kamar wannan asibiti da ganinka kintata shekarar ka nawa? 44. To nawa ku taba magudi a zaben da ba naku ba kuma ka dauka aka ba ku? Kuma har sau 5 muka irin wannan aiki. Sabida me? Saboda bukata. Na kuka fi samun ƙuri'a. Bargama suke da. Idan shekara ta zagayo, ina da ina za ku je ku ƙara yin hargitsi? Akwai gurare da yawa da muka sa akan layi. Au, rigima za ku tayar kenan. Baka da amsa akan wannan, nono kuke bayarwa domin a zaɓe ku. Su naira 5 naira 10. Na gaya ma Buharin nan gabaki ɗaya sa mutane a yunwa. Baba ya dai? Lafiya. Ba gaya ma wannan batu da ni. Dan me yasa kake ba 'yan Najeriya kebura? Ina so kowa ya ji a jikin shi. Aji 'yan Najeriya fa suna tattaunawa fa za su zo gidanka. To mutum ba sai ya sani ba zai je? Baba ya kamata a ce ka raba wa 'yan Najeriya kuɗi. Ba a bada kuɗin. Ba kai fa mai kuɗi ne. Ina kuɗin suke? Baba yanzu me za a ce wa talakawa? Ku je ku ga ma 'yan Najeriya ba za a bada kuɗi ba. Ba sabida me ba za ka bada kuɗin ba. In aka bada kuɗin mun san amari za a je a yi. To wannan bana ma laya an gama. Na gode. Wa ka ba kwangilar kama sanda? Sajan Lirwan. To amma ka san dai sanda dai ba zai kama ayo ba ko? Ba na son rana ta faɗi ba tare da an kama shi ba. To amma ka san dai ko da an kamo shi dole kotu dai za a kai shi ta yanke mai hukunci ko? Ba na buƙatar wani kotu. Ina buƙatar a kamo min shi ne in ɗau hukunci da hannuna. Baka isa ka yanke mai hukunci da hannunka ba. Ka san halina ka san ni. Sando na laifi ka aikata. Sai na sauki ma hannayenka. Nauka an sa kuɗin kidnapping ɗin wannan yaron. Naira miliyan 10. Yanzu ya kira ka a waya. Baban wannan yaron ne. Abinci fa ya kammala. Bari ɗanɗana je kinan ya yake. Ka ya ji maki. Bara in je in fara shiga ban ɗaki kafin na zo in fara cin abincin nan. Ba na so ina fara cin abinci. Fitsari ko kashi da. Cin mutu ya wuce ban daki. Kai shi ha kokolwa. Ai ganshin har tsolanka. Mu je sanan.
girki ba alfa idan ma zan je na cika wallahi tun daga nan zan rufe ido na tun daga ban daki saboda cin kai har rufe ido ba ma da mutum ba a wajen nan girkin nan yake wajen nan girki ga ni kare kana ba han gyara zama ma ayo a san menene ke faruwa ina jin kaga baba ya tafi kasuwa shi kuma wancan tsinan nan jiya a gaba na aka kawo shi ya fito ya tafi kasuwa ya iya fito ya tafi kasuwa ya fito ya tafi yanzu ka gane mu sa mai ido mu kan mu je ko ina ba inda za mu gashin ya gudu fito da kallon wani ban karewa yake kai me na ji kuna cewa ne mai ruwa ne daman ya kawo shine muke dan tantawa kuma lokacin kana bacci Let's go! Bawan Allah lafiya? Ayo! Haba malam lafiya aka ji mu. Daman na da an ce yaran Hausawa munafukai ne. Kallai gajere yadda ka san taya. Ayo! Na rantsi da Allah, kai fa jiya fa ba a ƙarasa fa kallon da kai fa a gidan kallo ba. Wallahi Allah. To wai kai ci mutu an gama da wuri fa aka kulle gidansu kai da bakwai ba. Kai dan cikin dunguwar kaza farafa na nuna ma idan muna magana gare ni samun baki. Ta ka ci gaba sa su zo nuna ma wani abu. Mu je to. Ka ga mu cikin service din nan. Na gani. Sunna na gani. Dan dambo da damuna dan kole ke samu baki. Kai ce shi. Sai zan ma kariya. Ban taɓa ma ƙarya ba ka kyale wannan munafikin ka ƙara kallo na ka ci uwarka. Sas munafiki ne ƙarya yake yi. Ayo. Fi sabilillahi. Wanda ya taimaka mana zai gani na ranar alkiyama. Wanda ya taimaka mana na taimakawa annabi. Allah ya ƙara sutura. Talaka saboda maza Allah ya karba. Allah ya kai haske kabari. Alhamdulillah. Aba. Wane ne wannan? Au. Sai wannan ya yi. Ai, wai da ban kana gani ne? Allah mana baiwa gani ta goshi. Ayo. Baba ka sai aka kalla. Yo Kido! Ta tube. Yo Kido bala'i. Yo Kido bala'i. Fresh suka bi ni da kallo. Wani ba ta nuno. Ita ce mala yanzu ta juyo. Ayo! Ita ka ta dano. Matar cimuciyan daga sai hurul aini. Faɗa. Bash, ya kamata a ce ka share mana kwatocin nan kalli da unguwannin ta mu tai kaca. Wallahi Allah za mu so nake ko ka bani kwangilan nan gabaki ɗayan share. Okay, ba ran je dan gidan na. Okay. Kai, cimuci? Kalli. A san yara ne ina ga ko bal ɗin sai ta faɗa yake leƙa. Kai yake ganin kamar ban ɗaki. Ban ɗakin ka ne wala. Kai mu je. Ta girma kamar ta fashi. Wannan in har mata ta yake leƙa ya ci uwarsa. Wallahi ya ci uwarsa. Ai ka gargaje shi. Yawa cibici. Wallahi tun safe yake leƙa ta ya gama leƙa tun safe nan yanzu yake leƙa. Jirani baran jan leƙa. Gaskiya dai ka je ka leƙa. Ita ce. Kai, da kake yi? bal in mu ce ta fada nake so da dauko shi kin wazo ka rike min shi leka mu ga me yake mu bal in mu ce ta fada nake so da dauko ita ta rike ni kudin ta kai malama a get money zo kwalama kido Allah na iya babu zama yanzu ba kike kin ga na yi kawa haba in ta ga wallahi ya leke ta ayo
bayan fage shirin izzarsu tare da labarin jarumar kannywood. To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna duniyar labaran kannywood. To masu sauraro, bayan fage daga cikin shirin izzarsu kaɗan wanda aka ɗauka jaruman su biyu da Don Ahmad da kuma Aisha izzarsu. To amma kafin nan, idan har kai ko ke uwa ce a wannan tasha ta mai farin jini wato Saskit TV interview, muna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura. To masu sauraro, kowa dai ya san yadda jarumi Don Ahmad yake taka rawar gani a masana'antar shirya fina-finai ta kannywood, haka zalika da kuma Aisha izzarsu. Yanzu za mu kai ku ga bidiyon su wanda suka yi yayin shirin fim din nan nasu mai dogon zango wato izzarsu. Masu sauraro, duka dai ba tare da bata lokaci ba, za mu kai ku ga bidiyon kamar haka. Amma kafin nan, idan har kai bako ne a wannan tasha ta mai farin jini, muna so ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora. Mun gode. Yanzu za mu kai ku bidiyon Aisha izzarsu da kuma Lawan Ahmad kalla wanda aka yi shi a bayan fage yayin shirin fim ɗin nan nasu mai dogon zango wato izzarsu. Ga bidiyon nan za mu kai ku kashi kamar haka. Yaya kaga hoton ka? Gaskiya ba da na yi kyau. To bari zan yi shiru, yan kallo za su bada amsa. Abu na biyu kuma da ka ga na sai iPhone din nan me kai? A nan mutum na sa miki albarka, ubangiji Allah ya tsare, Allah ba wannan ba. Kai zuwa kai ka siyo kai mai. Fatan alheri ni ban sai ni. Kuna ji na da nayi iPhone sai ya tafi ya ce shi zai iPhone sai wata 150. Ya je ya kama zazzabi wai ya kashe 150 saboda ya sai wani iPhone. Masu sauraro, kun ga da yadda bidiyo ya kasance tsakanin Aisha izzarsu da kuma Lawan Ahmad. Aisha izzarsu ta sai iPhone, sakamakon ganin ta sai iPhone ne shi ma Lawan Ahmad ya zuciya ya je su wata 150. A yanda jarumar take faɗa da yi Lawan Ahmad har zazzaɓi ya yi. To masu sauraro, mun gama da shirin bayan fagen izzarsu, yanzu za mu kai ku ga bidiyon ɗaya jaruman ta masana'antar kannywood wanda ta saki a sabunta na TikTok kamar haka. Amma kafin nan, idan har kai ko ke uwa ce a wannan tasha ta mai farin jini wato Saskit TV interview, muna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura. Yanzu za mu kai ku ga bidiyon, sai ku zauna a akwatin talabijin wayarku ku kalla kamar haka. Baba ka sai aka kalla. Yankido bala'i, yankido bala'i, yankido bala'i, yankido bala'i. Fresh suka bi ni da kallo, wani batta ta nuno. Ita ce mala yanzu ta juyo, antibili kika ganta didano. Kai kido ta samun ido, shi da force yanzu ya kake yankido. MT bugo duka muzo, in na zo gurin ta cika san ido. Ita ce, ita ce, ita ce mana, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce mana, ita ce, ta girma kamar ta fashe. Ita ce, ita ce, ita ce, ita ce mama, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce. To masu sauraro, duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu yau. Muke cewa kwaɗu da mu a wani shirin na gaba domin ganin me zai wakana. Amma dai kafin nan, idan har kai ko ke uwa ce a wannan tasha ta mai farin jini wato Saskit TV interview, muna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura. Bi salam. Mun gode da kallon tashar Saskit. Assalamu alaikum ɗan uwa masu kallon tashar Saskit TV interview. Muna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa tunda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora.
muna sa labaran kannywood a wannan tashar tamu, sannan muna sa interview comedy, sannan muna yin comedy, sannan kuma muna yin kapce, duk abin da ya danganci dai abin da za mu fahimtar, faɗakar da kuma wanda za mu nishaɗantar da ku muna so. Yan uwa sai ku ci gaba da danna mana subscribe, muna godiya sosai da sosai. Sai an jima. Mun gode da kallon tashar Saske TV interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode. Barka da shigowa tashar mai albarka. Baka da amsa akan wannan nono kuke bayarwa domin a zaɓe ku. Su naira 5 naira 10. Na gaya ma ba harin nan gabaki ɗaya sa mutane a yunwa. Baba ya dai? Lafiya. Ba ga ma wannan batu da ni. Dan me yasa kake ba 'yan Najeriya kebura? Ina so kowa ya ji a jikin shi. Aji 'yan Najeriya fa suna tattaunawa fa za su zo gidanka. To mutum ba sai ya sani ba zai je? Baba ya kamata a ce ka raba wa 'yan Najeriya kuɗi. Ba a bada kuɗin. Ba kai fa mai kuɗi ne. Ina kuɗin suke? Baba yanzu me za a ce wa talakawa? Ku je ku ga ma 'yan Najeriya ba za a bada kuɗi ba. Ba sabida me ba za ka bada kuɗin ba. In aka bada kuɗin mun san amali za a je a yi. To wannan bana ma laya an gama. Na gode. Wa ka ba kwangilar kama sanda? Sajan Lirwan. To amma ka san dai sanda dai ba zai kama ayo ba ko? Ba na son rana ta faɗi ba tare da an kama shi ba. To amma ka san dai ko da an kamo shi dole kotu dai za a kai shi ta yanke mai hukunci ko? Ba na buƙatar wani kotu. Ina buƙatar a kamo min shi ne in ɗau hukunci da hannuna. Baka isa ka yanke mai hukunci da hannunka ba. Ka san halina ka san ni. Sando na laifi ka aikata. Sai na sauki ma hannayenka. Nauka an sa kuɗin kidnapping ɗin wannan yaron. Naira miliyan 10. Yanzu ya kira ka a waya. Baban wannan yaron ne. Menene taken ku a jam'iyyar APC? Dama ka san taken mu shine aiki a wannan gwamnati. Kana da shaida akan wannan maganar? Kuma na tabbata kai shaida ne. Me ka taba gina al'umma a Kano? Kamar wannan asibiti da ganinka kintata shekarar ka nawa? 44. To nawa ku taba magudi a zaben da ba naku ba kuma ka dauka aka ba ku? Kuma har sau 5 muka yi irin wannan aiki. Sabida me? Saboda bukata. Na ku fi samun ƙuri'a. Bargama suke da. Idan shekara ta zagayo, ina da ina za ku je ku ƙara yin hargitsi? Akwai gurare da yawa da muka sa akan layi. Au, rigima za ku tayar kenan.